Barka da zuwa Hausa TV. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na yau da kullum. Zai dinga zo. Masu sauraro Assalamu alaikum. Barkanku da asuba da fatan kun wayi gari lafiya. Muhammad Hafiz Baballa tare da Baba Yakub Makeri da sauran abokanan aiki muke farin cikin kasancewa da ku yau Laraba 1 ga watan Disamba na shekarar 2021. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su ga Baba da kanin labarai. To baban dai kungiyar Taliban mai mulki Afghanistan da Amurka sun kammala wasu tarukan wani biyu da suka yi a Qatar a jiya Talata, inda kungiyar ta Islama ta ce tawagarta ta yi kira ga jama'an Amurka da su maido da kadarorin kasar Afghanistan kana su dage mata takunkumi. A jiya Talata wani yaro mai shekaru 15 da ke aji na biyu a makarantar sakandare ya bude wuta a makarantarsa da ke jihar Michigan, inda ya kashe ɗalibai 3 kana ya raunata wasu 6 ciki har da malami a cewar hukumomin makarantar. Kana 'yan gudun hijira da magoya bayansu a Kenya sun yi marhabi da wata sabuwar doka da za ta baiwa 'yan gudun hijiran kasar da adadinsu ya kai 500,000 damar karatu da yin aiki. Kanin labaran kenan. Shugaban kasar jamhuriyar Nijar Muhammad Bazoum ya gana da shugabannin addinan kasar kan sha'anin tsaro. To kaga bai ka son ka kashe kanka, ba ka son a kashe ka, to haka zalika kar ka kashe dan uwanka. To shine muke kira ga al'umma ga baki ɗaya na Nijar, mutane mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, mu rike amana tsakaninmu da juna, mu rike son junanmu. Yayin da a yau ake bikin ranar masu cutar sida ko kanjamau ta duniya, wasu masu ɗauke da cuta a Najeriya sun bayyana irin halin da suke ciki. In ka je wajen aure ko suna ma ana nuna ka wata rana har abun ba zai baka sha'awan ka shiga cikin mutane ka zauna ba ma. To a hankali muna kan kanmu addu'a dai ana dan wayar da mutane yanzu abin ya dan ragu, amma har yanzu muna idan yaran mu ma sai a ce Murtala Faruku Sanyin na zai shigo da shirin baki mai yanka wuya, amma kafin nan sai a gyara zama a sha labaran duniya tukunna. Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya mai karantawa Baba Yakub Makeri. Kungiyar Taliban mai mulkin Afghanistan da Amurka sun kammala tarukan wuni biyu wanda suka gudanar a Qatar a jiya Talata, inda kungiyar ta Islama ta ce tawagarta ta yi kira ga jama'an Amurka da su maido da kadarorin kasar Afghanistan kana su dage mata takunkumai. An gudanar da tattaunawar ne yayin da ake ƙara samun ƙungiyoyin aikin jin kai suna kiraye-kiraye ga masu ba da tallafi da su ƙara taimakawa Afghanistan, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da rabin al'umman ƙasar na fama da yunwa a wannan lokacin sanyi. Wakilin Amurka na musamman a Afghanistan Thomas West da ministan harkokin wajen Taliban Amir Khan Muttaqi su ne suka jagoranci tawagogin a tattaunawar da aka gudanar a Doha, babban birnin Qatar. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen Taliban Abdul Kahar Balqi ya ce bangarorin biyu sun tattauna kana suka yi musayar ra'ayoyi akan batutuwan siyasa, tattalin arziki, kiwon lafiya, ilimi, tsaro da kuma batun aikin jin kai. Sai dai nan da nan babu wani bayani daga bangaren Amurka akan sakamakon tattaunawar. A jiya Talata wani yaro mai shekaru 15 da ke aji na biyu a makarantar sakandare ya bude wuta a makarantarsa da ke jihar Michigan, inda ya kashe ɗalibai 3 kana ya raunata wasu 6 ciki har da malami a cewar hukumomin makarantar. Shugaban 'yan sandan yankin Oakland Mike McCabe ya faɗa a wani taron manema labarai cewa bai gane dalilin da ya sa maharin ya kai hari a makarantar sakandaren Oxford da ke cikin garin Oxford, wani yanki mai mutane 22,000 wanda ke da akalla nisan kilomita 48 da Detroit ta arewa. Jami'an tsaro sun mai da martani ne da misalin karfe 1 na rana saura minti 5 lokacin da aka yi ta kiran su game da harbin kan mai uwa da wabi a makarantar, inji McCabe. Hukumomin sun kama maharin a makarantar kana suka kwace karamin bindigansa mai sarrafa kansa. Sai dai nan da nan hukumomin ba su saki sunan maharin ko waɗanda harin ya ritsa da su. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. 'Yan gudun hijira da magoya bayansu a Kenya sun yi marhabi da sabuwar doka da za ta bai wa 'yan gudun hijiran kasar da adadinsu ya kai 500,000 damar karatu da kuma yin aiki. Wannan dokar na zuwa ne a lokacin da Kenya ke shirin rufe manyan sansanoni 2 a yankin da ke dauke da sama da mutum 400,000. Willy Ruwari, dan gudun hijira ne daga kasar Burundi, ya kwashe shekaru 7 a kasar Kenya ba tare da aikin yi ba. Yana da shahadar
lasar diploma a fannin kere-kere daga Burundi da ƙarin wata shahada guda a ƙasar Kenya, amma duk da haka ya gaza samun aikin yi a Nairobi babban birnin Kenya. Damar da 'yan gudun hijiran suka samu na shiga cikin harkokin jama'a a Kenya wani abin farin ciki ne ga hukumar 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Mai magana da yawun hukumar a Kenya, Eugene Buyun, ya ce hakan zai sa 'yan gudun hijiran su ji suna da kima da kuma daraja a ƙasar. To madalla, an jima kaɗan Baba Yakubu zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan bari mu buɗe taskar rahotanninmu da batun harkokin tsaro a jamhuriyar Nijar. Shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum ya gana da shugabannin ƙungiyoyin addinai, inda ya buƙaci gudunmuwarsu wajen neman hanyoyin warware matsalar tsaron da ta'addabi ƙasar da makwabtanta. Wakilin murya Amurka a Yamai, Sulamumun Barma ya aiko mana ƙarin bayani. Sanin mahimmancin gudunmuwar shugabannin addinai wajen warware matsalolin da suka addabi jama'a ko ma wace iri ce ya sa shugaban ƙasa Muhammad Bazoum kiran wannan taro domin sanar da malamai abubuwan da ake jira daga gare su akan batun zaman lafiya a wannan lokaci na fama da matsalar tsaro, domin 'yan magana na cewa ko kana da kyau ka ƙara da wanka. Sa'idu Halidu shine magatakardan ofishin ministan cikin gida. Malamai su ne magadan annabawa, amma da mai da tsara addini. Shugaban kasa ya tuna malamai ke lalle ya sani suna kokari, wannan kuma cikin al'adar mu ta yan Nijar, in zanen suna, in aure, in mutuwa, in sallah, duka dai abinda mun samu kanmu ciki, in an ka yi wannan sabgal za a cewa a roƙa ma ƙasa don ƙasa ta zauna lahiya. Ya faɗa musu haka nan kuma ya ci da damu kuma ya gode da haka nan, amma ya ce kuma su zage da kuma a shiga masallacin da a roƙi Allah